Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyoyinmu idan mun ɗora. Mun gode. Kai tsaye kuna sauraron wannan labarai ne daga tashar mu ta Arewa Talabishin. Makonnin baya da suka wuce, wannan matashi mai suna Beelalji ya yi arangama da wasu 'yan sanda su 4 zuwa 5, wanda hakan bayan sun haɗu ya jawo sanadiyar sun gaggaisa, ya ba su hannu, sun gaisa ta gaisuwar mutunci, sun ba shi girmansa a matsayinsa na babban celebrity da tauraruwar take haskawa. Kana shi ma bai kasa a gwiwa ba, ya ba su girmansa a matsayinsu na jami'an tsaro, wadda hakan ya sa sun yi hotuna domin nuna duniya cewar suna supporting ɗinsa yadda ya kamata. Ƙarshen labaran namu ne kenan. Mun gode. Kada ku manta, kuna sauraron wannan labarai ne kai tsaye daga tashar Arewa a yau Talabishin. Domin ci gaba da sauraron daɗaɗɗen bidiyoyinmu masu nishaɗantarwa, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.